Allahu kenan kai ne gatan bawa, ka iya mana Allah sarki fada nuwa, kai kake da komai Allah. Tumadalla muna tsaka da wato gabatar da shirye-shirye, ko da yake muka ce mukan sanya ainihin waƙoƙi ne na mawaƙa masu tasowa kenan daga cikin garin Kefi, yankin Maraba, Nasarawa, Lafiya dai duk a jihar Nasarawa kenan, su ma don mu ringa tunawa da su. To haka muka karbi bakoncin ɗaya daga cikin wato wani mai rubuta waƙoƙin Hausa wanda kuma ya kasance a ɗan komedi ne, wadda za ku ji sunansa da bakinsa. Barka da zuwa. Yawa, barka ne. Masha Allah. To sunan ba? Assalamu alaikum masoya, ladies and gentlemen. To nan ba sashen Hausa ne. Sunana Muhammad Aliyu Chiroma, wanda aka fi sani da Muhammad AC, ko in ce AC. To ni kam dai Muhammad kamar bana jinka yadda ya kamata kenan. To ina ganin dai bari na dan maka dan hikima. Sunan kacewa ne? Yau na ce sunana Muhammad Aliyu Chiroma. Muhammad Aliyu Chiroma? Yawa, wanda aka fi sani da Muhammad AC, ko in ce AC daga AC Group Comedians TV, also AC Islamic TV. Na'am, to daga ina Muhammad yake, an ce jihar Nasarawa, to a wani yanki kake a jihar Nasarawa? To ni dai da na zauna a nan Kefi, amma yanzu ina nan Maraba. Ka san to Kefi da Maraba kusan ɗaya ne. Kamar baki da hanci. Yawwa, baki da hanci. Dan Juma da dan Jummai. Haka ne. Haka, to kamar ana batun comedy, shekarun kama nawa ne? Gashi dai na ganka kamar wani dan mitsitsi hakan nan dai har ka ce kai AC comedian. Kana da shekaru nawa yanzu misali dai? So ba zan dai faɗi shekara na ba, amma an haife ni May 8 May 2004. To mai sauraro dai lissafa kenan, ko kuma lissafa in faɗa musu yanzu. Aka mathematics ya calculate. To wani ma ya riga. To ka ce a kasancewar kana da karamin shekaru, shi comedy din nan da kake, idan aka ce comedy a iya cewa dai barkwanci kenan. Yes, barkwanci ne. Irin wani zai ce to wasan fim ne ake yi, ko kuma irin kasan akwai wasu short comedy, wato irin gajejjerun barkwanci da ake yi. Na'am, na taba ganin comedy ɗinka ba ɗaya ba biyu ba. Kamar wane ne yake rubuta maka wannan abu ɗin, ko kuma kana da wani ubangida ne da kake yin wannan abu? To ni dai ba wanda yake rubuta min comedy. Ima na wani ne, in ma producing daban zai zo ya ban labarin ne in rubuta, amma yawancin shi ni nake rubutawa da kaina. Na'am, ka rubuta kuma ka tsara. Yawwa, tsara kuma ni director ne, producer, editor, sometimes har cameraman ma ina yi. Kai duka kai kadai? Duka ni kadai ina yi. Dan kari lallai kam, to wannan babbar magana ce. To kamar comedy din nan da kake yi, za mu iya cewa kamar ka yi comedy guda nawa, ko kuma yaushe ma ka fara wannan harka din tukun? Misali shekaru nawa kenan ka fara yin sa harka na comedy? Kai to sanda na fara comedy ina ga na fara lokacin ina so da in fara, amma ban samu freedom, ban samu chance din farawa ba. Irin some challenges da hakan nan, wasu kalubale watakila ko maganan kudi. Waka ma na so in fara saboda kasan mama na ta hana ni, to abinda ba ta so gaskiya ni ma ba na san shi. Sai yasa ka bar waƙoƙi. Yawwa, shi yasa na bar waka. Kamar ba zan manta ba ma a wasu waƙoƙin hip hop da ka rubuta ka taba zuwa ka nuna mu. Yes, of course, haka ne. Haka. To ka ce mamanka ba ta yadda ka yi waƙoƙi ba, daga nan kuma sai ka tsunduma harkokin comedy. Kamar wannan din ta baka dama kenan, shi yasa kake ci gaba da yin sa? Gaskiya ta ban dama. Kasan abin nan yawanci irin masu hawan jini hakan nan, kasan suna son irin abubuwan nan. Na'am, wanda zai dinga ɗebe musu kewa. Yawwa, wanda zai ɗebe musu kewa, so shi yasa ni ma nake dan comedy, nake nishadantar da mutane. To kamar ka ce kamar ka kai shekara nawa dai da ka fara? To ina ganin something 2019 ko 2018. A bashi shi a 19 din. Shekara ɗaya dai kila ko zuwa shekara biyu a iya cewa a takaice. Yawwa, haka. To daga lokacin da kai comedy din je misali za su kai guda nawa? To ko ba ka lissafa kana ajewa? Ka san ba na lissafa, amma ina gani za su kai something 100. Kamar guda 100? Kamar guda 100, yes.
to a cikin comedy din nan da kai akwai wanda kake ganin mutane suna son sa, misali a ce duk a comedy ko kuma wanda kai ma kana son sa sosai? To kai ka san wani yaya ba zai ce to ai ina da bakan damiya wadda na fi so. Ni dai comedy da mutane suka fi so ka san abin da fans ɗinka suke so kai ma shi zaka so shi shine zama na so ni dai abin comedy da nake so shine wanda muka yi na naman sallah da ni da little sister na da zan zo nan ma dan sayin da ta mun kuka ko da kafa ne za mu zo sai ta bi ni. Akwai wani mutum ana ce mai malami to mashin ɗin shi irin da kind tsohon mashin ne ko da mashin ɗin shi ne za mu zo shine to comedy da muka yi ni da ita shine nake ji da comedy kamar yadda mutane suke ji da shi dan sanadiyan comedy na gaskiya an sani sosai na'am mutane suka yi ta kokarin su san wane ne Muhammad AC. To comedy din nan da ake yi kamar akwai waɗanda suka yi fice musamman ma dai a nan jihar Nasarawa kamar ka taba haduwa da wasu ne wanda suka yi fice haka na comedy kun taba haduwa kun taba wannan wasa din na barkwanci? Yes mun yi abin nan shooting da yawa da kaman anan jihar Kefi a karamar hukumar Kefi. Yes a karamar hukumar Kefi mun yi da abin da Ima comedians sannan kuma mun yi da Abdul NY TV da shi ma asali ma da shi na fara comedy da tare da shi muka fara comedy sai Cinko Comedy TV mutane na mun yi da Cinko Comedy TV sai wani group kenan dai suna da yawa they reach something like 6 hakan nan groups din da muka yi comedy da su tare. Akwai masu comedy da yawa a Najeriya daga bangaren kudu har zuwa arewa kamar kana son ka yi suna ka zama kamar wane ne? To ni yanda nake so in yi suna a yan comedy gaskiya Bushkido saboda ina son style din shi sosai. Bushkido. Yes Bushkido. Yana burge ka. Yana burge ni sosai ma ba kaɗan ba. Haka amma ka taba tunanin ka haɗu da shi ko kana fatan ka haɗu da shi nan gaba? To ni dai ina fatan haɗu da shi amma ba mu taba haɗuwa da Bushkido ba. Muna dai gaisa irin muna chatting muna ta waya dai yawwa kuma kana nuna masa kai masoyansa ne kuma kai ma kana wannan harka. Haka ne. Haka to Muhammad AC ka ce kana bangaren comedy kuma director ne kai producer ne dukkanin ne everything ma kuma ina cameraman ma sometimes ina samu tripod zan kafa waya na da yake zan sa akwai space sosai a waya memory na ba abubuwa da yawa haka da waya kuke dauka kenan? Yes da waya muke sometimes kuma mu yi da camera amma yawanci da waya muke yi. To wurin tacewa fa kamar editing shi din ina using system amma ba sosai ba yawanci waya nake using da yake system din ba na ba ka san abu ba naka ba za ka irin feeling comfortable hakan nan ba za ka samu kwarin gwiwan yin abu sosai. Yawa amma kaga waya na ne zan yi editing fitar da shi authentic cinematic ya kyau in yi shi yanda nake so amma system ya ce ma ka yi sauri zan gama zan zo in yi aiki zan yi wannan waye so a saboda haka dai wato menene babban kalubalen da to kake fuskanta idan na fahimce ka a daidai wannan lokaci? Kalubale kace kalubalen luka za a ce misali yawa misali dai to na daya in mun je location gaskiya muna facing da za a dauka shi yawa za a yi shooting da kyar za mu samu mutane su ba mu haɗin kai mu shooting yawanci ma zaka ga irin kaman yara za su je islamiya zaka ga suna tsaya suna kallon mu to gaskiya ni ban sa abin nan a ce sanadiyan mu mun bar yara suna tsaya suna kallon mu ba ma bari su je makaranta haka nan dan yawanci muna zuwa irin bayan azhar haka ne in mun yi sallah to kaga daidai time din zuwa islamiya kenan to saboda haka ma ni ina cancel din abun ba na yin shi saboda irin wannan sannan kuma sanda na fara ma abun shooting din mu uku muka fara daga ni sai wani gaye Nura wanda aka fi sani da Young Zio yaran Nasiru Soja da shi muka fara bidiyon sai Ango Hamisu da shi shine cameraman din mu so shi ne ma yake mana editing tun daga Lenovo muka fara bidiyon to a lokacin suna mana kallon garori ne waye amma yanzu waɗanda suka yi seniorin na something like 70 30 40 mutane kala ni kaina abin yana ban mamaki to yanzu su suke joini to irin challenges din da ne facing da irin ana mana kallon ba mu san abin da muke ba something related to that to batun kalubale har yanzu ni ban ji ba to yanzu misali wannan abun ka san wani lokaci watakila ba unguwar da kake ne kadai zaka yi wannan abun ba zaka je ka nemi kamar akwai locations da ma muka taba yi a anguwanmu na azumi
to shi din ma yawan mutane ne mu ba mu wai hana kai ka tsaya ka kalla ba amma something like an aike ka ka je aikanka ka dawo saboda abin zai ja mana problem ne to in ka tsaya kana suna kallo sai ka ga sun kama surutu in za su tsaya su kalla shiru saboda voice din su zai shiga su shi kuma mai kallo ba zai ji daɗi ba zai ji abin da ake faɗa ba ka gane hayaniyan background din zai dan ka musu something ka gane ai to amma ina kuke samun dan kobo taro kuke tafiyar da wannan harka da kuke yi din to ni ina sana'a na ne kasan asali ma inda yanda aka yi ma na hada group dina mu ma'aikata ne a kamfanin keke table water shi a angonmu yake kamfanin pure water to kusan duka ma abu yan keke table water din kusan dukansu group din mu to a ciki haka ne muka fara comedy mu muka hada crews din mu so a ciki dai a gurin muna dan sana'a mu an dan samu wani abu aje a kashi a video yawa ai hadin gwiwa yawa haka ne aje a yi video to yanzu kamar misali dai ka faɗa dai kalubalen da kake fuskanta so far yes. kamar akwai wasu nasara ne ko nasarori ne da ka samu daga dai fara na samu nasarori gaskiya dan san da na fara ba a wani sanni sosai ba amma yanzu ina fita yara AC za su yi hoto da AC ka gane a irin in na zo wuce AC ka ba mu dariya waye sometimes ma in na fita aika mama na ta aike to zaka ga wasu suna dan raka ne haka suna karban abin da yake nuna to kaga da yanzu ya canza wannan babban nasara ce yes wannan babban nasara ne kuma ina samun calls ina samun calls daga masoya gari kala-kala gaskiya shi ma ana yawan kiran ka ana yawan kirana ake maka fatan alkhairi yes kace Muhammad AC wani zai ce AC nan watakila na'urar sanyaya daki ne AC me ma'anar AC kai ka san Allah ina tsoron sa tunda nake a ce a invite na guri ba question din da nake so asking na a tambaye ni kamar a ce menene din AC kaga yawancin kai posting zan zo in mutum comment in ce authentic cinematic authentic cinematic in ka lura akwai AC a ciki shi kuma yanda aka yi na samu AC sunana Muhammad Aliyu Churoma ne so Aliyu Churoma sunan babana ne a school nake using ana kira na yawa sannan kuma a comedy Hausa mu muna using Arewa comedians shi ma AC ne sai kuma comedy mu na turanci Actors Club kasan da muna dan taba comedy turanci amma yanzu a dan ana dina Hausa ne dina for serious akai sai kuma a channel dina AC Islamic TV na YouTube ina using African Community Islamic TV also sanda nake musician yanzu dai bana waka amma sanda ina mawaki haka ana ce mu automatic champion, that's the meaning of AC wa'anda na tuna kenan. Wato dai kusan duk dai abbreviation ne kawai za iya cewa irin suna ka cire a takaice din nan yawa ka hada shi amma asali meaning din Asin Aliyu Churoma ne. That's my father name. Na'am. To Aliyu Churoma yanzu misali Muhammad Aliyu Churoma ko Muhammad AC. Yes. Ka ce da ka fara waka mahaifiyarka bata ita ta hana ka. Yes. Yanzu da kake yin comedy din watakila tana gani ya kake gani daga fuskarta watakila tana son wannan din ko kuma ya tana son abin gaskiya most especially in naga something like kaman ba ta so to ni zan je in yi wani bidiyon da zai burge ta ya isar da sako yawa ire-iren bidiyon nan ne nake yi shine kake yi kuma sometimes daga alamun nasara to a lokacin ita ma tana dan taimaka min da wani abu gaskiya na'am wato dai tana baka kwarin gwiwa kaman yawa in na bar waya na ma a caji sometimes calls suna shigowa tana dagawa to a ciki tana haka Hashim M. Omar haka You're listening to Dress Productions. rawa like that haka rawa like that yeah man
Tuma da masu sauraro kun ji mu tare da Muhammad AC kenan, to a kasancewar lokaci ya riga ya kwada mana harara. Muhammad AC, kamar waɗannan bidiyoyi ɗin da kake yi na comedy barkwanci ɗin nan da kake yi, kamar wani zai ce to ya zai same su ya kalla, ta ina ake samun su a kalla? To ina posting video a Facebook page ina sa a Instagram, ina sa a YouTube. Amma gaskiya yawanci a YouTube ne ke sa video. A YouTube ka san akwai channel da ake iya channel din yana da sunan channel din AC Group Comedians TV. AC Group Comedians TV. Also ina ma Islamic videos, ina isar da sako a cikin channel din AC Islamic TV. Sunan shi AC Islamic TV. To in kana so ka dinga samun shirin mu akai sai kai saci AC Islamic TV, ka danna subscribe, sannan ka sacin AC Group Comedians TV, shi ma ka clicking subscribe a channel din. So duk sanda muka yi sabon video ba za ka rasa su ba. Na'am. To wasu suna so watakila ko su comedians da yawa wanda za su ce to ya kamata mu yi haɗin gwiwa ai da Muhammad AC. Kamar wasu za su buƙaci ko to ko zan same shi ta lambar waya, ko zai iya ba mu lamba, ko ya abun yake kai a wurinka? To a normal ne za a iya ba da number, dan ina ba da number ma a comedy. To anan dai ka ba su. To WhatsApp number na shine 090 18 33 67 sai 88. Dan kuma ba a same ni ta number da kai za a ma a same ni, bari in ƙara maimaitawa 090 18 33 67 88 takwas. Yawwa, kan kuma tare ku save number da AC. To in suka kira ka ma ka faɗa musu wannan. To shikenan a AC ko wato Muhammad Aliyu Churuma, muna godiya sosai da muka same ka a cikin wannan shiri. Ni ma na gode ma fans da kuma gidan radio NBS da ta gayyato ni har na zo haka na abin nan na faɗa. To mun gode, da fatan Allah ubangiji kuma zai mai da kai gida lami lafiya. Amin. Masha Allah. Na gode. To masu sauraro, karshen shirin kenan, wato inda muke dan sanya waƙoƙi haka na gida da sauransu domin tunawa da mawaƙanmu masu tashi kuma masu tasowa kenan, inda muka karfi bakoncin ɗaya daga cikin wato ainihin masu shirya wasan comedy wadda ake kira wato barkwanci kenan da Hausa, Muhammad AC a nan cikin garin Kefi, ne tattaki daga Maraba ya kawo mana ziyara kuma muka zanta da shi. A madadinsa Isa Bakar Kare nake cewa mu ne su mun zo in yi takawa, hakan zai yi daɗi domin zai yi motsawa. Rawa, rawa, rawa,